na sha gaya wa samari matasa kada wani ya bari tsufa ya zo ya tunkare shi yana yaro wallahi. Ai kwarai kuwa duk inda ake cikin matsin nan na gaya maka duk da ka samu yan dama ka je ka duba sha'anin kanka. Allah karka ce sai kana da mata ka ga gari ya dan yi kyau ka dan aikin albashi kake in sana'a in ma me dai ka dan samu yan kuɗi ka gyara babur ɗinka duk inda 9:30 10 ta yi abokanai sun tattafi wurin shaɗi ka buga babur ɗinka tafi can haka. Allah akwai kaji manya-manya a bakin titi yi mana wallahi mana ka je ka faka ka ce kai fa samun guda biyu a nan wurin nawa ce 2,000 ce ko 1,500 ka ce zuba mun da Allah ka gasa su gas sosai mai za ka samu sosai. Allah kuwa me idan ka miƙa 2,000 ka karɓi kaza me a ciki a je ka samu wani shago mai kyau ka samu yogurt ɗinka mai kauri ƙwarai kuwa ka ce a zuba ma shi a leda ka tafi da kazar ka je ka duba ka leƙa layin unguwar ka tabbatar kowa ya kwanta kawai ka shiga da kazar ka zuba ta ka ci iya ci ka karya kashinta ka yi wa Allah godiya ka bi da yogurt ɗin nan ka ɗan tashi ka ɗan zagaye unguwa haka da ƙafa kamar bijilanti kake so kake yabi jikinka don saboda shi nama in ka ci shi ka kwanta akwai damuwa ka dan zagaya. Allah kuwa asuba tana yi a ganka a sahun gaba kana mulurai kuma kana istighfari ba. In kana so ka more kudin ka watar malam je ka siyo kiret din kwai guda nawa ne 2,000 ne ko aran ma ku ne masu sayan kwai ku ne masu kananan mata sababbin amare mu yanzu ba mu san kudin kwai ba dan tuntunin mun sallame shi mun hakura sai dai dumame mu 1,600 kaji ahlul fanni. Dan Allah malam kai matashi da kai nake in kana so wata ran dan Allah ka more kudin ka je ka siyo kiret din kwai guda 1,600 400 ka je ka siyo man gyada da albasa da magi ka je ka kai gidan waciyarka ka ce da Allah Bintu ba samun kwannan nawa ka ce duka ƙwarai kuwa a fashe ma shi a zuba ma shi a kwanan sha a gaure shi a yanka masa albasa a sa maka magi ka zauna ka naɗe kafanka a kan 3-seater a falo ka ce ki ta soya min shi mara a kawo maka wallahi malam ka samu lafiyayyen biredin ka irin jani'in jaka din nan mai laushi ka gane biredi jani'in jaka ko wannan kana ja yana da waga da shi da wannan malam ka zuba shi da shayin ka mai madara mai kyau da milo da ɗan ɗumi kuma irin wannan irin karfe 9:30 zuwa 10 na daren nan ka fito waje ka riƙe wayar ka sha iska ka baza tumbin ka iska ya buga wallahi ka sha mamaki da ka zo wuciya za su rinka gaishe ka ce ka wannan sai ka ce wani minista ashe ba a sani ba bayan wata 3 ne kake cin kiran ɗin kwai guda ɗaya yanzu dan Allah dan ka ci 1,300 me a ciki ba wani abu a ciki malam kana shirme kana bata lokaci ko wannan tsiren da ake ta yanka na 500 duk suna gagarin mutane cin tsire ka yi ƙuru ka ɗauki wata 5,000 wata rana ka jefa wani mai tsere ba 500 bai ga daraka ba yanka 10 ba shi kenan ba ya yanka ma 10 ya gasa su sosai da wajiya a zube ma shi a buɗin babur ɗinka ka shiga ɗaki ka abin nan ka kashe wuta kawai kai ta watsawa lafiya lau za a ganka wallahi sai dai a ji kana salatin annabi wallahi ku gwada yawa ai samartaka daɗi ne da ita yanzu wannan duk karatun da nake yi mai aure bai isa yi ba a ga malai kirma kallo na ke ta yi saboda ya san da zai yi ba duk wanda ya tara yara bai isa yi wannan ba amma yanzu dai baka ajiye kowa ba kowa in tsohuwarka ne ka gama mata taimakon da zaka mata in babanka ne ka yi masa abin da zaka yi masa ka dan bar da sau Allah wallahi kawai ka zo kana wuce kana sha'awar tsire kana saurayi matashi ga abubuwa suna gudana aljihu kana sha'awar tsire a ya kamata in ka zo wuce tsire ka ga kai tsire ya ishe ka saboda ka masa duka na fitar hankali Allah kuwa a rinka gwadawa idan kuma sha'awa kake wani lokacin farfesu in kana da wata kanwaka da aka yi aurenta ka ce ke zan dan kawo zaki min wata miya da Allah ina da abubuwa da zan yi abin nan ka je ka sai kajin danyunsu ka kai ka ce da Allah ke min farfesu a cikin sabon kwanan nan mai langa-langa na ki dafa shi da huye romo sosai
ki zube mun su wallahi malam ta maka farfesun sa malam ka zo ka aji sai ka yi sati guda kana sha ka karkato kwanan nan malam ka yayi farfesun nan ka sha shi sosai ka bi da kafar ka bi da kafar kazan nan ka ci malam qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq to za ka yi tsaya ka yi wasa ka bata lokaci a kuma ina tunowa da samartakar da na yi gaskiya a dan ni ban yi wasa ba gaskiya a kwarai da gaske aran ma Allah saka da alheri Allah ba da lada